Bismillahirrahmanirrahim. Cokali a saka a daɗi. Babi na 9. Laila baki gaishe su ba, cewar Faruk yana murmushi. Firgigit ta yi kamar wacce ta dawo daga tunani. Ta ɗauro su na ta gaishe su, suka amsa mata cikin sakin fuska. Na san ke da iyayenki kuna son sanin waye ne Laila. Shine dalilin da yasa na koma ga iyayena, saboda ina so na rayu da ke har ƙarshen numfashina. Sunana Umar Ado Micika. Iyayena 'yan garin Micika ne, amma ya zama ya kai mu cikin garin Yola da zama. Mu Fulani ne, sannan mu 3 ne iyayenmu suka haifa, 2 maza mace 1. Mahaifinmu hamshakin mai kuɗi ne, wanda ya mallaki dukiya da darajar da ta kai biliyan 500. Kuma shi irin mutanen ne masu ilimin boko mai zurfi, shi sa kaf 'ya'yan shi ba mu damar yin karatu a duk ƙasar da muke so. Saboda a time ɗin yana aiki da American Embassy, shi sa muka zaɓi America don gudanar da karatunmu a can. Yana da kamfanoni a ciki da wajen kasar nan da ake masa kasuwancin fata, inda yake kaiwa kasashen duniya a siya a bashi kuɗin shi. Likitan mata na karanta, dan uwana Abbas ma haka, kanwar Marhama kuma ta karanci aikin jarida. Muna kammalawa ne mahaifinmu ya mana inshorar rai ba tare da sanin mu ba, akan cewa tsakanin ni da Abbas duk wanda ya riga wani mutuwa ɗayan mu za a ba inshorar ran dan uwan nasa. Mun dawo Najeriya ya bude mana asibitoci a can Adamawa, muke aikin mu cikin kwanciyar hankali saboda kowa nashi daban ne, ba a hada mu akai ba. Wata ranar Laraba zan fita, Abbas ya ce in rage masa hanya saboda motar shi na da problem. Ba dan ina so ba haka na dauke shi muka tafi. Muna cikin tafiya Allah ya kawo tsautsayi, motar mu ta kwace muka fado kasan gada, wanda faruwar hakan yayi sanadiyar rasuwar Abbas. Ni kuma cikin hukuncin Allah yar buguwa kawai nayi, wanda muna zuwa asibiti ma na warware. Nayi kuka kamar ni ma zan bi shi. Haka da aka gama alhinin mutuwar shi. Bayan haka da sati 3 ne insurance suka turo min wasu mahaukatan kuɗi a account ina, wanda abin har tsoro ya bani. Naje na samu mahaifinmu da batun kuɗin, dan naga an sa insurance ran Abbas a jikin description. A lokacin yake shaida min shine yayi mana insurance time muna America saboda halin rayuwa. A nan na nuna bacin raina, nace bana son kuɗin, ni har ta kai mu ga sa'in sa da mahaifina, dan a time din ganin nake yi shi ya shirya hatsarin da muka yi din dama dan Abbas din ya mutu. Ran mahaifina ya ɓaci sosai, hakan ne yasa ya kore ni a gidansa. A cewarsa ba zai zauna da mara kunya iri na ba. Wannan burcin nashi da zafin mutuwar Abbas ne suka sa na baro gidan. A zuwan zan koma tantirin ɗan iska mara kunya kamar yadda ya kira ni. Kwatsam sai na duro Kaduna, inda na haɗu da su Mario, muka fara harkar daba da shaye-shaye, wanda a ciki ne kuma Allah ya haɗa ni da ke. Tun bayan auren mu ina samun sakonni daga iyayena kan in yi hakuri in koma gida, amma ne buris da su. Sun turo min sakon kuɗin inshorar nan in yi amfani da su, dan mahaifina ya yi kasuwanci da su sun ba da mahaukacin riba, sai ya sadaukar da kuɗin na asali ya bar min riba, wacce ana gobe za ni gano mahaifiyata suka turo min. Sai kwanakin da aka shaida min mahaifiyata ba lafiya, tana son gani na dan jikinta yayi tsanani ne yasa na so zuwa da ke kika ki. Shine na tafi ni kaɗai, na baki ATM. A zuwa na ne muka sasanta da mahaifina, ya yafe ni, inda na ci gaba da kulawa da mahaifiyata har ta samu sauki. Bayan ta samu saukin ne na ba su labarin ki, shine suka ce mu taho tare dan su zo su ganki. Jin na ce musu baki da lafiya, a wayar ki na dauki number abban ki da zamu zo, shine dadi na ya amsa ya kira shi ya shaida masa zamu zo, ya dore mu haɗu anan dan a san juna baki daya. Wannan shine labari na Laila, wannan sune iyayena, ga kuma Rahama kanwata, cewar Faruk yana kallanta. Murmushi Laila ta sun koyar da kanta kasa, bata ce komai ba har abban Faruk din ya fara magana. Umar mutum ne mai kafiya akan abin da yake so, amma yana da hankali, ku yi haƙuri da hali da yanayin da kuka tsince shi ciki. Kaddara ce wacce kuma insha Allahu ya wuce. In ya bata muku ku yi haƙuri ku gafarce shi, cewar Abba. Duka ya wuce Alhaji, tunda har Allah ya sa ya daina, mu ma hakan muke fata dama. Kuma alhamdulillah gashi aure yayi albarka, tunda har da ciki yanzu, wanda sai fatan Allah ya raba lafiya, cewar Abban Laila yana murmushi. Dukunkunewa Laila ta yi a gurin saboda kunya ji take kamar ta shige kasan kasa. Aiko sai ta ci uban su da ƙayya, dan ta san su ne za su faɗi ma umma, ita kuma ta faɗi ma Abban. Nan dai aka yi ta mai da magana, kowa na ƙara fahimtar kowa. Gidan su iyayen Faruk din ne wannan gidan, shi ma gaban su kaɗan mahaifin shi ya kera masa nasa gidan mai kyan gaske. Miƙewa yi da sauri, tunowa da yayi Laila bata fa karya ba, dan za ta karya kenan ya je ya ɗauko ta. Hakan ne yasa ya ce wa iyayen nasu, Abba a tashi lafiya, mu mun tafi gida. Ya faɗi yana kamo hannun Laila ya miƙar da ita dai sai ɓoye fuska take. Za su fita, Rahama ta ce, yayi in biyo ku? Wani irin ki biyo mu Rahama, ki yi zaman ki huta,
ita ma ko da mun je gidan hutawa za ta yi. Cewar Faruk bai jira amsar ta bai ja hannun matar shi suka fice a falo ana musu dariya. Direct mota ya sa ta inda ya amshi ki ya ba bodyguard din umarnin su zauna ba sai sun raka su ba. Ita suka fice a gidan. Sabon gidan shi nufa da ita suna hanyaye musu odan abinci. Ta sha mamakin ganin komai an saka na more rayuwa a cikin gidan wanda bata taba tsammanin a rayuwa cikin irinsa ba. Falon ƙasa da kishin da ɗakuna biyu na mai aiki da na baki kowanne da bayinsa sai dining area da ya gaji da haduwa. Hannunta ya kama suka haura saman benen gidan inda ɗakunan baccin masu gida da 'ya'yansu da wani haɗaɗɗen falo suke. Bayan sun gama duba ko ina ne suka dawo falo ta zauna kan kujera shi kuma zauna gefenta yana matsa mata kafa. Wayarsa ce ta yi ringin ya ɗaga ya ji mai delivery ne sauka ya je ya amso ya dawo ya zo ya sa ta a gaba ya dinga bata har sai da ta ci ta ƙoshi sannan shi ma ya ci. Bayan ya gama kwashe komai ya kai kicin sannan ya koma inda ya baro ta. Zama ya kusa da ita yana murmushi ce ina fatan ba abin da ke damun ki yanzu. Babu sai dai abin da ba a rasa ba. Ta bashi amsa tana kallon kyakkyawar fuskar shi. To ki cika min alƙawari. Kin ce in kika san waye ni zaki bayyana min soyayyarki. Ya faɗi a madaidaice yana kallonta. Murmushi ta gami da yi masa fari da ido ta ce kana da rigima Faruk ni ta shika kai ni gida in samu in kwanta in huta. Ta faɗi tana yunkurin miƙewa. Gida kuma ai wannan gidan kin zo kenan shine gidan mijinki. Wancan dukiyar marayu ne an bar musu kayan su. Kuma please ki ce kina so na. Ya faɗi yana kamo kwankwasonta. Wannan narke masa ta yi a jiki ta ce a shagwabe to ni fa a gajiye nake baby na. Ta faɗi tana kwantar da kanta a kafaɗar shi. Jin kalmar baby da ta kira shi jikin shi har rawa yake yace yana kallon bakinta. Please come again. What you called me? Baby. Ta faɗi tana dariya. Surarta yana dariya yayi ɗaki da ita yana faɗin I want you to seduce me baby. Yau ina so in ji ni a matsayin mijinki wanda kike so kuma uba ga 'ya'yanki na raye da kuma wanda zaki haifa baby. Ya faɗi yana shigewa da ita ɗakin. Suna shiga ɗakin ta zille ya sauke ta. Hannu ta sa ta ja shi zuwa gefen gado ta ce to zauna a nan mijina. Kaga daga tafiya ka dawo akwai buƙatar ka yi wanka bari in je in haɗo ma ruwan wankan. Ta faɗi tana masa wani shi'umin kallo da ya maida shi mutumi. Toilet ɗin ta shige tana wani juyi da mazaunanta. Ta je ta haɗa masa ruwan wankan sannan ta fito. Tana fitowa ta share ta zara a bayar jikinta ta aje ta a gefe tana kallon shi tana wani kama labbanta da haƙori. Tana masa wani shi'umin kallo. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta nufo shi daga ita sai pant da fura. In banda lashe baki ba abinda Faruk yake yi ya kosa ta ƙara so gare shi. Tafa take tana balla bra din har ta iso gaban shi tana zuwa ta zara bra din ta sa masa a fuska. Ta ware kafa ta haye kan cinyar shi sannan ta cire masa bra din a fuska ta wurgi da ita. Idanunsa na kanta a hankali ta ɗora hannayenta kan kafadar shi tana wani kashe masa ido. Faruk ya kasa daurewa ya manna bakin shi da nata ya shiga tsotsa. Ga mamakinsa ita ma shan nashin take abin da ya ƙara hautsina shi kenan. Zara bakinta ta yi da sauri ya ƙara kawo mata raruma ta sa masa na shanunta ɗaya a baki ya cafke kamar jinjirin da ke jin yunwa. Mu je in maka wankan first kaji baby na cewa Laila cikin sigar rashi. Hannu ta sa a hankali tana balle masa botir a haka ta cire mishi rigar ba tare da ya saki na shanun nata ba. Miƙewa ya ɗauke da ita suka shige toilet ɗin yana ci gaba da shan na shanun abinsa. Ko da za su yi wanka manna suke da juna ana yan taɓe-taɓe a haka suka yi wankan suka fito. Faruk ko tawul bai bari sun ɗauro ba ya ɗauko ta suka fito don ya ƙosa ya ji shi cikin headquarter ɗinta. Suna fitowa sauke ta yi aiko ƙasa ta yi cikin wani salo ta sa hannu ta kamo sandarsa tana wasa da ita dama ga ta a tsaye kamar icce. A hankali ta sa bakinta akan sandar ta fara tsotsa. Wata razana Faruk ya yi game da damƙo gashin kanta yana wani gurnani ita ko bata daina tsotsa ba. In ta tsotsa sai ta tofa miyau ɗin bakinta akan sandar ta ci gaba da yin ƙasa da sama da hannunta a kanta tana wasa da harshenta akan ramin sandar. Miƙar da ita Faruk ya yi ya janyo stool na zaman yin kwalliya kusa da su. Kafar ta ɗaya ɗora a kai sannan ya tsuguna a ƙasanta ita tana tsaye ya fara tsotsar headquarter ɗin nata yana ɗan zira mata yatsa tana wani karkarwa ita ma tana masa kukan daɗin. Tasowa ya tsaye ya sa hannu ya riƙe sandar tashi ya saita kan headquarter ɗinta ya fara goga mata tana riƙe shi daga bisani ya zira mata ita a tsayen da suke ya shiga buga mata iska da ƙarfinsa. Suna yan kwake-kwaken su na daɗi sun jima aka kafin ya ta suka faɗa gado shine a ƙasa ita a sama da kanta yanzu take aikin yana wasa da nishaninta suna kokan daɗi. Ba su suka haƙura da juna ba sai gefin la'asar
sannan suka shiga wanka. Laila sai kukan shugaba take masa wai ya wahal da ita, shi ko sai rashinta yake yi. Soyayya ce sabuwa ake sha tsakanin Laila da Faruk, wanda kowannensu ya zage wajen nuna ɗan uwansa kulawa. Dan Laila ita ajiye komai ta kama mijinta, wanda abin da yake so kawai take yi, duk wanda kuma bai so ita ma ta daina. A wannan zaman nasu ne Laila ta aike da takardar barin aikinta, tunda Faruk bai so dole ta haƙura, tunda ATM ɗin account ɗin shi a hannunta yake, kuma bai mata iyaka da komai da ke ciki ba. Yau da wuri ya fita saboda shirye-shiryen buɗe sabon asibitin da yake yi a cikin garin Abuja, shi sa bai zama sosai a gida. Bayan fitar shi ne su Rukayya suka iso gidan, sun rako su Kulu da Mariya ƙawayenta gidan, dan sun je tsohon sun gan shi rufe kuma wayar ta ko sun kira sai dai ta gama ringin ba a ɗauka, shi sa suka je gidansu don su ji ko lafiya. Shine Umma ta sa su Rukayya su rako ta. Tana zaune a falo ta sa grapes a gaba tana sha, sai jin sallamar su ta yi. Miƙewa ta yi cike da fara'a ta nufe su a hankali sakamakon cikinta da ke mata nauyi sosai, wata 6 ne amma jin shi take kamar yanzu za ta haihu. Tsaya suka suna mata kallon mamaki ganin ciki a jikinta. Ƙawata ba da yaro bane ke shirin zama baban yaro, cewar Kulu tana nuna cikin. Laila tana dariya. Duka take mata tace ban son iskanci, waye yaro? Mijin nawa? Aiko wata shewa suka sa gami da rungume ta, suka dira kan kujera suna mata dariya, ita ma tana yi. Su Rukayya ciki suka shige, bayan sun shiga kicin sun kawo musu abin tabawa. Nan fa hira ta barke tsakanin su, tana ba su labarin irin son da take wa mijinta yanzu. Suna dariya. Ko da Mariya ta ji shine Dr. Umar na Adamawa da ta sani ba ta mamaki ba, dan dama ita ta ga kamannin su. Ranar yinin gidan suka yi ana ta chapter. Faruk ne ya dawo duba ta, dan ya kira ta bata daga ba, yasa ya baro site din dan ya ga ko lafiya. Zai shigo kenan ya ji Kulu na cewa Laila yanzu shikenan Laila, saboda Faruk kin aje aikin ki, ke ga mai miji kin haƙura da shi? Amsa ta bata da cewa wallahi fa na bar aiki, bari na har abada, tunda aljanna nake nema, kuma mai daga min in shiga nuna bai so, wallahi na bar shi tunda bai gaza min komai ba. Tura kofar yayi, bakin sa dauke da sallama. Miƙewa Laila ta yi da ƙyar ta nufe shi, fuska ta dauke da murmushi tana faɗin oyoyo baby na. Rungume juna suka yi, shi ma yana mata murmushi. Hannu yasa ya dan murde mata kunne ya ce I called you countless time amma baki daga ba, kin sa ni a damuwa. Yar ƙara ta saki game da langabe masa a jiki ta ce to ai ban ji bane. Murmushi yayi da ke nuna yana matukar alfaharin samunta. Duban sa ya kai gun Sukulu ya gaishe su, sannan ya wuce sama dauke da matar shi. Sukulu na bin sa da kallon mamaki. Dan Allah kai sikanin ka ga me zan haifa, wallahi nauyin cikin nan ya ishe ni, watanni 7 amma ka ga fa irin girman da yake karawa, cewa Laila bayan sati 4 da suwan Sukulu. To tunda kin takura, gobe da safe zan miki, amma da ban so sani ba, cewar Faruk yana murmushi. Ni dai ai min gaskiya dan nauyin yayi yawa. To sarkin mita nace za a yi, in ku kika takura in fasa. Hannu ta sa ta kama kunnuwanta, alamun ta tuba suna dariya ita da shi. Siyayyar haihuwa ba wacce ba su yi ba, sakamakon tsakanin yan uku za ta haifa. Faruk barnatar da kuɗi kawai yake yi, abin sai wanda ya gani. Wata asuba Laila ta tashi da ciwon naƙuda, inda Faruk ya ɗauke ta zuwa asibitin shi da ya buɗe kwanaki, wanda ya cika shi da yaransa na Kaduna dan ya raba su da munanan ɗabi'u. Ya sa su fannin bada kati da sauran fannonin da ba sai da karatun boko mai tsayi ba. Shi da kanshi da nurse guda biyu suka karɓi haihuwar, inda ta haifo 'ya'yanta kyawawa 2 maza mace 1. Duka familin su ba wanda bai yi murna da haihuwar ba, inda tun a asibitin har gidan ana wa juna barka. Kwanan ta 2 da haihuwa, Faruk ya gwangwaje ta da sabuwar mota da sabon shago na sai da kayan leshi, atamfa da takalman kayan kwalliyar maza da mata dai mai girman gaske, inda ya sa wasu yaran shi a shagon don kula mata da shi, ana biyan su albashi. Sa'an ta Jimai da suka zo barka sosai suka ji kunyar abin da suka yi mata, ganin Allah ya bata 'ya'ya 3 da suka kwace cikin sauki. Nan dai suka yi ta neman afuwarta. Honorable Alti shi ma ya zo barka da taya su murna sosai, inda ya kawo akwati 10 na kayan babies. Alhamdulillahi, rayuwa na ci gaba da garawa cikin so da kauna da mutuntawa tsakanin su. Ga kyawawan 'ya'yansu Aila da Samir da Yasir. In Faruk na renon su komawa yake kamar taɓaɓɓe. Laila ta masa dariya. Alhamdulillahi, annan muka kawo ƙarshen wannan labari na littafin cokali a saka a daɗi. Sai ku tara da mu a gaba domin jin wani sabon labarin da za mu kawo muku. Kar ku manta da subscribing, liking, comment da sharing. Mun gode.